idan kika fahimci mutum fasiki ne ko ina kwana karki yadda ya hada ki da shi karki yadda ya hada ki da shi zai miki tabu tabun da baya warkewa fatamassala laha basharan sawiya qalat inni a'udhu birrahmani minka tace ina neman tsarin Allah da kai in kunta taqiyan in kana tsoron Allah don Allah ka koma kada sai ce mata innama ana rasulu rabbiki ni ai dan aike ne daga ubangijinki li ahabalaki gulaman zakiya Allah ya aiko ni ne in baki wani tsarkakeken da kada tace anna yakunu li gulamun qalat anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni basharuhu wa lam aku baghiya kada tace anna yakunu li gulamun tayaya da zai kasance gare ni wa lam yamsasni basharun wani namiji bai taba kusata na ba wa lam aku baghiya kuma ni ba karuwa bace suka tattauna da malaika jibril karshe ya mata busa wanda ya zama sanadiyan samun cikinta nana maryamu sai ga ta da ciki tana cikin tafiya sai naƙuda ya tashi lokacin da naƙuda ya tashi Allah ya ce fa ajaa al makhabu ahal makhabu ila jiz'in nakhlat qalat ya laytani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan Allah Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
I'm going to go to the hospital.
Thank you.
I'm not sure if you're going to be able to do that.